Kana buƙatar lafiya, yawaita azumi. Kana buƙatar tsira, kiyaye sallah a kan lokutansa. Kana buƙatar farin jini, ka guji cin amana. Kana buƙatar hasken fuska, yawaita sallar dare. Kana buƙatar albarka, yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana buƙatar gushewar baƙin ciki, ka lizimci addu'a. Kana buƙatar farin ciki, yawaita istighfari. Kana buƙatar yalwar arziki, yawaita zikiri bayan sallar asuba tsakanin alfijir da fitowar rana. Yawaita kyauta da sadaka. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Mubarak, jumma'at, kabeer.